Ku ci gaba da danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin labarai mu je zuwa. Farkon ɗariƙar Tijaniya abu biyu ne, istighfari da salati, ba la ilaha illallah. Sai da ɗariƙar Tijaniya ta shekara 4 babu la ilaha illallah a ciki. Istighfari da salati ba hailala. Dalili gausi yana nan da ran shi. In aka cika hailala kuma duk makaman wilaya Tijaniya za ta kwashe su. To kuma gausi yana nan shine ake jira bayan yayi kaura. Shehu Tijani yana cika shekara. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ibada kuma me kawo ganga shi? Me kawo haduwar mata da maza shi? Me kawo rawa a shiki? Na ibada kuma. In ma maulidi na da kyau to me kawo wannan kide-kide da rawe-rawen nan? Shi ne muke tambaya. Mu tashin mu da muna yara har ko kuma kun girma kun samu. In za a yi maulidi na kowane daren maulidi ana haduwa masallaci. Shikenan sai a karanta hadisai, wani lokaci a yi karanta hadisai, a yi menene tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam. Gama ana ta kuka, a yi addu'a tashi. Haka yake. Sai wani shekara. Daga lokacin da abu ya canja dai, daga lokacin da kowane mutumin kirki kuma koma gefe guda, an ji an sa abun da babu ciki. Ko da babu shi dai, in an zo na tuna annabi, an zo an yi shi abu mai kyau. Ai akwai daga cikin bid'a ma abu mai kyau. Man ahdasa fi menene? Akwai wanda ya kawo wani abu wanda yake mai kyau, za a bashi lada. Wanda man sanna sunnatan hasan. To kaga ashe girmama annabi ko menene in an yi shi da ka'ida na menene shikenan. Wannan laifi na baya ba su yi ba tunda baka kawo wani barna a ciki ba, me zai same ka? Ba abin da zai same ka, baka kawo abin da zai bata shari'anka ba. Akan daidai kake shikenan. Amma an ji an sa abubuwa ba isa fara. Ku ci gaba da danna subscribing, ku yi liking, ku yi sharing, ku bar comment ɗinku, mu ci gaba da kallon wa'annan abubuwa da suke faruwa a yanzu. Ka gama yaban annabi da kiɗi, itinani mana ɗana, itinani ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Ali, a cikin su wane ne makaɗi? To naji kiɗin wakawa Allah ko annabi ko mu, wane ne zaka ruɗa da kiɗin? Gaskiya ne. Haba, yaban annabi yana da kyau, gaskiya ne. Shi kuma kiɗi ba shi kyau. A yi yaban daban, a yi kiɗin daban, kuma a je a lissawa a ga wanda ya yi yawa. Amma an ka garwaya su duka za a zubda. Kamar ka kawo giya ka zuba a cikin hura, asha? Amma an ka je giya a nan, ka zai guda, hura a nan ƙwarya guda, sai a saye. Ka lura? Yawo masu shan hura su saya, masu shan giya su saya. Kuma kowanne ka ga amfani shi. Amma an ka garwa ya da mai shan giya ya zo ya gabare ba, ce wannan kuma yana ce ayar hura ce aka zace kai da Allah nan. Baya yiwuwa. Kar ku gama haram. In aka gama halak, to haram din ta kwaci. Abu mai kyau in ka kawo maras kyau kasa duka yake lalacewa. Bari in ma gajeren misali. Kwanuka ne, kuna ji ko? Guda 4 kowanne cike da hura. Amma a ciki akwai wani an zuba liddan burkutu daya, an motsa. Ba a san ba kowace ce, wacce za ka sha? Duka ba ka sha ba. To kuma kaka an ƙwaryar da ka san ita ce kuma aka sa gel kuma kake sha. Ka sha giya kawai. Akwai wani shehin mallami da ya ce ya zo wani wa'azi, sai an ka tambaye shi game da maulidi, ya ce ai maulidi tutu ya ci gaba da danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi kun san dai tutu ko? mu ci gaba da duk ba sakwace ya san tutu ba, kana ya bai san tutu ba. To ya ce ai tutu ya yi maulidi.
yace don me yace saboda tutu in ka karanta iziya zaka ga adabu qada'il haja guda 11 ko 13 cikin iziya ko in ka zo ga risala za ka gani in ka zo ga askari za ka ga in ka zo ga muktasar har mudawana za ka ga an yi bayani yadda aka qada'ul haja ladubban bayan gari kuma in ka bi waɗannan ladubban yadda sunna ta ce kai haka nan lada za ka samu yace amma wagga cikin waɗanga littafai wagga babin mauludin annabi akwai a iziya akwai a risala akwai ga askari da muhtasar da mudawana duk akwai babin maulidin annabi yace shi yasa nace muku tutu yayi maulidi don akwai babin qada'ul haja a cikin littafin musulunci amma babu babin maulidi cikin littafin musulunci inda duka ji an ambaci maulidi cikin littafin musulunci su kashi ne za a yi Shehu Usman bin Fodi ayi ihya usunna yace abinda mutane suka haddasa yau game da maulidi yace ina neman tsarin Allah ga in samu wani wanda ni ji ya halitta shi wai wani yace maulidi halal ne sai Usman yace ina neman tsarin Allah ga in ji haka ga kunne na bale shi ya halitta to yan dariƙar tijani ba sa ce su Allah ne to dan me su za su fir'auna ya ce shi Allah ya zama kafiri kai ne dan iska ka ce wai kai ne Allah waya maka shiru kuma wayansu yan dariƙo na can haushin mu saboda jin haushin mu mun ce dariƙa kafirci ce to in ba mutum ya yi karatu ba zai gane ba amma in yi karatu da kansa zai zo ya ga inda suka rubuta ƙarara suka ce salatul fati ya fi alƙur'ani sau 6,000 wannan musulmi ne zai yi wannan kalma to waye isa wannan kalmar kuma ya zamanto shi musulmin ne to yan ɗariƙa da za ku gane ba abin da ya dame mu da ku wallahi san ku muke yi wallahi ko a kirsimeti ba a abin da yanzu ake a maulidi na sabon Allah wallahi ko a christmas ba a sabon Allah da ake yi a wajen maulidi wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba to duk ba wani dama duk lokacin da wata barna ta zo a fidda ita a cikin al'umma in aka ƙi abinda za ta haifar kenan annabi ya ce mafi sharrin al'amari annabi ya ce bidiya to mutane da suke kallon bidiya ba ta saka karata karya ba dukkanin mai abin faɗa ya faɗa sannan dukkanin wanda yake ganin wannan bidiyo a matsayin barazana ko kuma da shi ake to ya kamata ya ajiye wannan tunani nashi domin ba haka abin yake ba. Wannan tasha tamu mai albarka manufarmu shine mu dinga yaɗa maku karatuttuka da dukkanin wani abu na society da zai taimaki mutane ya kuma haskawa wanda bai san hanya ba hanya. Muna fatan dukkanin sanda muka sake maku bidiyo za ku dinga ci gaba da kallo, kuna liking, kuna subscribing, sannan kuna sharing, kuna barin comment ɗinku. Kuma ko ba komai a matsayin mu na musulmai ya kamata mu dinga gane menene abin da zai taimake mu da kuma abin da zai cutar da mu da abin da zai hallaka mana imanin mu. Kada dai mu manta da cewar imani shine rayuwa, dukkanin wanda ya rasa imani to fa ya san cewar yayi asarar rayuwar duniya da ta lahira.